ni ba zan iya ba da goyon baya 100% akan abin da take magana. Aisha Yusuf ba yau aka haife ta ba kamar yadda ina cewa. An kuma a yau muna shekara ta 2025. An yi zabe 2023. Kamun lokaci din na Muslim ticket ya fita. Me yasa bata iya ta yi wannan magana da cewa an marginalizing Christian a lokacin da aka kikiro da abin har aka kai an ci zabe? Bata iya magana ba sai a wannan ƙarni wanda an fara sunsuna da cewa zabe na ƙaratowa, sai ta kawo wannan muhimmin abu. So ni a gurina kamar kawai siyasa ne ta kawo domin ta dauka hankula, amma ga mai hankali ba za ya dauka wannan dambara ba. Ni dai abin da zan iya faɗa a wannan guri game da shugabanci entirely, idan ko akwai adalci, ko musulmi ko krista, idan a iya yi adalci a mulki, ni ban gan abin da za a tsaya ana ce wani kaza bane. Shugabanci ya gada a yi adalci ne ma kowa. So idan ma a iya samu a Kano a samu krista ya zama gwamna a Kano kuma ya yi wa musulmi da krista adalci, babu abin da ya fi haka, sai dai wanda yana da mugun lamari ne, because mun sani da cewa addini ba shi bane siyasa. So idan a iya samun adalci ne, wannan shine babin da ya kamata a bi, ba a bi babi da cewa wannan krista ko kuma musulmi bane. So akwai bukata domin mu duba duk wanda ya ce shi gogaggen dan siyasa ne, to lallai mu yi kokari mu yi hannun riga da issue na addini ko kuma kabilanci.